Ni ba dukan nan ne dubban sai suna tare da ni. Pick up. Mu je kawai da ji malam. Mutumina. Mu zo da sai ka dauka ne ta mana. Ta a wurin ne. Mu tsaya nan. Shekara 25 a Lagos. Amma sai na ji dalili. Na san da hana za a ta dole. Guraren nan. Kamar kan kudai. An sa doya. Ga shagon su. Na san da ha aji an sa. Kuma lallai. Sai na su wanda ya ba da kudin nan. Ba na nan ko a wayar za a kira ni ba.